tawada ya kare a wajen zane a'a mata a gida karshen nasara ne a sake mata babbar matsala ce kuma sun iya girki ko babu tukwane wayo zagin mata babbar tabara ce Husaini yan kaciya mai waƙar ku mata rahama ne mu mata rahama ne daraja ne mu karshen daraja sai mata mu taimakawa mata mu mai da su yan gata mu agazawa juna mu kora mutuwar aure a taimakawa mata a mai da su yan gata mu agazawa juna mu kora mutuwar aure ga duhu ga haske ku bangure in boya ga amalai na zan ji dawa doki kaya shi rawar waka ta ku dinga yi da musaya daga kun yi gaba sai ku zo ku koma baya sama in ta tsage gari akwai ninkaya ku rika min baitin ina zuwa daga baya a taimakawa mata a mai da su yan gata mu agazawa juna mu kora mutuwar aure mace mai yanga karki jangwalo yan ƙarya in sun kai ki a can za su bar ki za ki ci baya ki kula yan mata ki nemi ɗakin koya zallar turmi bai da ka kwasai da taɓarya kogi ya kawo ku